ɗan ba zai wuce wata 6 a duniya. Wata 6 kullum ya rage. Hajiya, wata 6 fa ba kwana ɗaya bane. Ya aure ni bayan wata 6 ya sake ni kai ka aure ni sai ka ce mu ba musulmai ba. Ya awal zai mutu nan da wata 6. Dan sa hannu da yake. A'a, likitoci ne suka tabbatar da haka. Kai da bakinka kake cewa ka sallama wa wani. A brother, they say, is a gift to the heart and a friend to the spirit. One is cool, calm and collected. The other one is the jovial, extrovert and playful type. Meshada Global Resources Limited. Zaki ce kowace ce aura. Zainabu Abu. Zan so ganka cikin wannan matsakaicin halin da kake faɗa. Zainab. Can ka je kai rayuwa ka bar mu mai rayuwar mu. To ni dai dan Allah ki haƙuri. Kin ɗauko hanyar da zaki rasa ni da baki.